Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a yau na kawo mana wasu muhimman sirrika a cikin Zenda wanda wasu sun sani wasu ba su sani ba. So don ganin waɗannan muhimman sirrika guda uku a cikin Zenda ka biyo ni har ƙarshen wannan bidiyon. Kada ka manta idan kai sabo ne a wannan channel mai suna Faruk Tech TV ka danna alamar subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa ka zaɓi all hakan shine zai bada dama da zanen mun sake sabon bidiyo a sanar da ka sannan ka danna alamar like kai share ga sauran abokananka domin su ma su gani su amfana. So da farko dai za ka yi ga cikin wayanka ta Android domin ka je ka nemo Zender ka da kake amfani da shi. So kana shiga cikin Zender, fuskar farko da Zender za ta kama za ta nuna ma wannan fuskar sai ka jira ta yi skip. So sirri na farko da in ce zan nuna mana shine hadda mutum a zai koyansa da memorinsa da zarar an turo sako ko in ce da zarar zai turi na videos ko kuma na hotuna ya shigo zuwa memorinsa direct ba tare da matsala ba. Za ka ga wani ya sai memory ya daura shi akan babbar waya amma bai san hanyar da zai yi ya yi connecting din a wayarsa da memory ba. Da zarar sun hada Zender da wani bidiyon suna zuwa kan memory direct ba. So wannan shine sirri na farko da in ce zan nuna mana. So abinda za ka yi kana shigowa cikin Zender za ka duba sai nan in ka duba ta bangaren hagu nan setting za ka ga wannan yar alamar ita za ka zo ka taba. Da ka zo za ka zo wannan irin alaman ne, so ka zo ka danna irin alaman nan. So kana danna irin alaman nan fuskar da zai kama za ka ga language, za ka ga settings. So abinda za ka yi za ka zo ka ga settings ne. So kana higa settings za ka ga ya kama wannan fuskar da kake gani. So abinda za ka zo ka yi ya kama wannan fuskar, in ka duba ta sama za ku wajen da aka sa download location. So nan za ka zo nan daidai nan wajen download location, so ka zo ka danna. In ka duba za ku ga phone storage a nan wajen ƙasan nan, in ka duba sai ka zo ka danna. So in ka duba gashi nan ya kama fuska guda biyu, za ka ga phone storage kuma za ka ga SD card. Yanzu abin da yake nuna nan za ku ga alamar kore a nan wajen da ɗan ɗigon fari a tsakiya, yana nufin cewa a duk wani sako da za a turo min akan waya na zai taho direct zuwa kan waya ne. So da na sai memory na daura gashi nan akai, so ina so yanzu in mai da duk wani sako ko in ce duk wani videos da za a turo min ya zama akan waya zai hau ba kan memory zai hau ba kan waya ba. Da ka zo abin da zaka yi ko zaka danna wajen da aka rubuta SD card. So kana danna zai kama wannan fuskar ne da kuke gani. In ya kama wannan fuskar ga wajen da aka sa go it, in ka duba ta ƙasa to gashi nan, so ka zo ka danna wajen go it. To kana danna go it zaka dan jira ya kama wannan fuskar. Yana kama wannan fuskar in ka duba ta nan ƙasa za ku ga da aka sa select. So in ka duba yanzu gashi nan daga phone ya dawo SD card. Yanzu ko direct ba tare da wata matsala ba ana turo ma a videos ko wani hoto zai zo zuwa kan memory ne ba tare da ka sha wahalar zuwa kan waya kai kwafi ba, ko zai zo ma direct ne zuwa kan memory ka. So kana yin haka ka zo ka danna okay. Yanzu successfully ka riga ka hada memory ka da kan wayar ka, ana turo ma sako zai zo zuwa kan memory ne ba tare da wata matsala ba. So sirri na biyu kuma da in ce zan nuna mana shine za ka ga mafi yawanci mutane suna hawa Zender, so amma za su ga alamar share da su wasu abubuwa, za su ga alamar photo da videos. Wasu ba su iya turanci ba dai sosai, ko dai suna iya rike waya ne ba su iya karanta harshen turanci ba, su Hausa suka fi iyawa. So Zender sun ba da dama ga Hausawa da su iya sa yarensu akan application na Zender domin su yi amfani da shi. Za ka iya sa yarenka na Hausa ka saita shi akan Zender ba tare da matsala ba. Yanda kuke gani gashi nan turanci ne a nan wajen, za ku ga clear transfer history, ga wajajen sound effect, show system app. Duk wani bai san me suke nufi ba, so inda yarenka ne ka gani da Hausa to za ka fi fahimta. So Zender sun ba da dama duk wani mai yare za ka iya amfani da yarenka ba tare da wata matsala ba. Ka zo ka shiga duk yadda kake so a cikin Zender. To inda kuka gani za ka zo wajen settings ne, zan nuna mana hanyar da za ka canja yare a cikin Zender. So kana zuwa wajen da aka rubuta language din nan gashi nan, in ka duba nan gashi nan download location, to sai ka zo ta ƙasa ga inda aka rubuta language. In ka duba a language din da yake kai English ne, in ka duba ta ƙasa nan za ku ga English shine language ɗinmu da muke using da shi. So in kana so ka maida shi yaren Hausa ko kuma wani yare da ko France ko kuma duk wani yare da kake ji na duniya, ga sunan yarika daban-daban. In ka duba Arabic, in Arabic kake so ka maida shi in English ne gashi ne yana kan English. So mu bara mu je mu noman Hausa saboda yawanci kowa a nan Najeriya
a arewacin Najeriya mun fi jin Hausa, so ka zo ka danna Hausanka kamar haka. So kana danna Hausa, in ka duba tun yanzu gashi nan a Hausa ta wannan application din ya canza zuwa harshen Hausa, gashi nan wurin downloading, gashi nan share tarihi shine clear history. In ka duba clear transfer history, to wani bai san me ake nufi ba, za ka goge a duk wani history da ka taɓa yin turi da shi ko kuma aka turo ma ta nan wajen, kana danna wajen ko za ka yi clear history. So wannan shine sirri na biyu da na ce zan nuna mana. So sai ka zo ka yi back, in ka yi back za ka dawo wannan fuskar, zan ta dama da wannan fuskar. Sirri na uku kuma da in ce zan nuna mana shine sirri na ƙarshe. So da yawa za ka ga mutum wani idansa bai ya son haske, za ka ga zanda mafi akasari a wannan fuskar ita ce ta zanda, wanda koda da daddare ne za ga fuskar mutum wani baya son haske, za ka kuma farin haske ne da ita. So amma wani bai san hanyar da zai yi ya maida ta baka ba. So shine zan nuna mana hanyar da za ka yi ka maida zandar ka ta koma baka ba tare da wata matsala ba, ka maida ta yanayin dare. Inda ku gani gashi nan yanayin dare da harshen Hausa, inda turanci ne za ka ga night mode. Daidai wannan wajen sai ka zo ka danna yanayin dare. So kana danna yanayin dare, in ko duba gashi nan yanzu zandar mu ta dawo yanayin dare. Yanzu ba ka da matsala da idonka da kallon zanda, za ka iya yin amfani da ita ko da yaushe ba tare da ta ba wa idonka matsala ba. Gashi nan za ka iya yin turi da ita ko da yaushe ba tare da ta ba idonka matsala ba. So duka dai anan muka kawo ƙarshen wannan tutorial din na yau. Kada ka manta, idan kai sabo ne a wannan channel mai suna Faruk Tech TV, ka danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa ka zaɓa all. Hakan shine zai bada dama da zarar mun sake sabon bidiyo a sanar da kai, sannan ka danna alamar like kai share ga sauran abokananka domin su ma su gani su amfana da wannan sirrikan. So thank you.